Kwarkwar sinu me kake yi anan? Baya. Harƙalla ce ta kawo ni. Harƙalla kuma? Kuma za a yi maka biya mai tsoka. Ok to shikenan. Ya ji masu gidan rana, ya ji batun canji ya saki baki ha kamar kare yana jin ishiro. Kar ka gaya min magana mana dan na ce zan yi. Son wani. Ba ma zan yi ba ma na ma fasa ma sai dai na haɗa ka da minista. Wai na shiga ku na lalace. Babban minista ya shi kwarkwar sinu ya fara yin mummunar harƙalla. Kana da babban matsayi haka gwamnati? Me haka za ka haɗa nu da yan daba? Saboda mata ba abota ne. Ku tattara naku yi naku, kuma nan wajen. Akan me daga zuwanka zaka ce wani mutane su barko? Lokaci yana gure mana. Kai kuma fa wani lokaci kake magana a kai? Kaga nan wajen nawa ne. Ka bari akwai ta cakwakiya da muke kokarin warwarewa ne. Saurare mu. Domin za a iya samun asarar dukiya ko kuma asarar rayu. Ka manta da wannan akwai manyan mutane muna tare da su a nan. Ina har abada. Ok to shikenan ACP ka ji da wannan. Yana da ƙararraki a kansa ƙasashe 18. Wannan birni ya shiga hadari saboda masu farautar. Ok to me kake jira har baka kama shi ba me kake jira? Kafin yau wannan gari lafiya lau yake. Amma a cikin sa'o'i 48 komai ya sauya. Kutemelesi. Wayo! Kowane daga cikin waɗannan abubuwa ya faru rayuwa na shiga hadari. Kutemelesi. Ka ce kawai kanonin ka kashe ba. Yalla bai ka saurare ni. Na roƙe ka. Ka soke wannan batu.